أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى أهله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى يوم الجزاء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين من جدد غوديرمو غا الله سبحانه وتعالى wanda ya sake kaddara haduwar fuskokinmu a wannan masallaci mai tarin albarka Masjid Mus'ab ibn Umair radiyallahu an dake unguwar Rimi Naitale out a wannan yini na Lahadi daren Litinin 28 ga watan 2 watan Safar hijrar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina muna shekara 1444 wanda ya daidai da 25 ga watan Satumba shekara ta 2022 a darasin da muke gabatarwa a wannan littafi suwaru min hayatis sahaba mujalladi na 1 yau in Allah ya yarda za mu tashi a shafi na 365 shafi 365 Zul Bijadaini Abdullah al-Muzani an ga wurin ko na'am Zul Bijadain Abdullah al-Muzani laqad nadat ad-dunya Zul Bijadaini fa asamma udhnayhi an sama'i aswatiha wa aqbala 'ala al-akhirati yatlubuha min kulli sabil 'ala yamin ar-rakib min al-madinati al-munawwara إلى مكة المكرمة جبل أخضر الصفوح ندير الذرى وارف الظلال يدعى جبل ورقان وكان يسكن هذا الجبل بطن من بطون قبيلة مزينة في شعب من شعاب ذلك الجبل القريب من يثرب ولد عبد العزى بن عبد نهم المزني لأبوين فقيرين وقد كان ميلاده قبيل مطلع النور في مكة المكرمة بزمن يسير غير أن يد المنون ما لبثت أن اخترمت والد الطفل المزني وهو لم يدرج بعد فتهالف عليه اليتم والفقر لكنه كان الطفل اليتيم لكنه كان للطفل اليتيم الفقير عم على حظ كبير من وفرة الغنى من وفرة الغنى وبسطة العيش ولم يكن لأمه هذا ولد يزين حياته أو عقب يرث أموالا فأولي بابن أخيه الصغير وأنزله من نفسه وماله منزلة الولد من أبيه شب الغلام المزني في أهدان جبل ورقان المونكا المورقا
فخلأ عليه الجبل النديرُ رِقَّةً من رِقَّتِهِ وأسبغ عليه صفاءً من صفائه فنشأ مرهف الحس صافي النفس نقي الفطرة فكان ذلك سبباً آخر لأن يزداد أمه ولاءً به وإيثار الله وعلى الرغم من أن الفتى المزني قد بلغ مبلغ الرجال فإنه لم يسمع بالدين الجديد ولم يصل إلى علمه شيء من أخبار صاحبه محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وقد استدال ذلك حتى سعدت يثرب بيومها المبارك الأغر الذي قدم فيه الرسول الأعظم صلى الله عليه وسلم عليها مهاجرا فنفق الفتى المزني يتتبع أخبار الرسول الكريم صلوات الله وسلامه عليه ويتسقط أحواله حتى إنه كثيرا ما كان يمكث صحابة نهاره على جانب الطريق المفدية إلى المدينة ليسأل الذاهبين إليها والعادين منها سؤال الملهوث عن الدين الجديد وأنصاره والنبي الكريم صلى الله عليه والنبي الكريم صلى الله عليه وسلم وأخباره إلى أن شرح الله صدره الطاهر للإسلام وفتح قلبه الغض لأنوار الإيمان فشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وذلك قبل أن تكتهل عيناه بمرأة الرسول صلوات الله وسلامه عليه أو تنأم أذناه بسماء حديثه فكان أول امرئ يسلم من بني قومه في جبل ورقان جميل صحابون ذا متاشا أيو شين ذي البجادين واند أكي كرا دا عبد الله المزني لقد نادت الدنيا ذا البجادين حقيقة دنيا تاكرا ذا البجادين دنيا تاقوات آم وانا صحابي كرا ta kira wannan sahabi zulbijadaini amma bayan ta kira shi fa asamma uznaihi an samai aswatiha sai ya kurumtar da kunnuwansa an gani ya kurumtar da kunnuwansa daga sauraron sautinta da muryarta ma'ana yana da damar da zai samu duniya duniyar ta kira shi akwai wanda kaga duniyar ce ta juya mai baya shi yasa ka ganshi cikin wahala amma da za ta kira shi ko ta wanta hanya sai ya tara akwai bayin Allah wasu malamai ne wasu mutanen kirki ne wallahi in duniyar ce a gaban su za su tara ko menene ne a wannan duniyar ta kira su suna da hanya da za su shiga su samu amma sun kurumtar da kunnuwansu daga sauraronta sun juya mata baya wa aqbala al-akhira kuma zalbi jadai ya fuskanto ga lahira bayan ya dode kunnuwansa daga sauraron muryar duniya da sautinta da ta kirawo shi kuma ya fuskanto ga lahira ya tulubu hamin kulli sabili yana neman ta kowace hanya yana neman lahira ta kowace hanya kaga yau neman duniya ake ta kowace hanya to shi lahira yake nema ta kowace hanya ya bar wannan duniya da kelekelen da ke cikin ta alali ala yaminir rakibi min almadinatil munawwara abisa ga ma'ana kudancin matafiyi ko bisa ga ma'ana dama kudanci na mahayi matafiyi min al-madinatul munawwara daga madina abar haskakawa ila makkatul mukarrama zuwa ga birnin makka abar girmamawa jabalun akhdar an gani akwai wani koren dutse green dutse ne kore shine ma'ana jabalun akhdar as-sufu an gani dutse wanda yake da koren fadi in an ce as-sufuhur kan dutsan gaba ɗaya kore ne ma'ana dutse ne wanda da itatuwa da ganyayyaki da fure akan wannan dutsan kaga dutse ne wanda Allah ya tsuro da itatuwa da tsire akan sa shi yasa ake kiran shi jabalu waraqan ina fata an gane ma'ana dutse ne wanda yake da koren fadi saman shi tsoro saman shi gaba ɗaya green ne kore ne wani dutsen zaka ga yana zubar da ruwa wani dutsen zai tsirar da itace wani dutsen kuma zaka ganshi a tsake kashe ki ba wani abu a kansa to shi wannan dutsen dutse ne wanda sufu fadin shi saman shi kenan can sama gaba ɗaya green ne kore ne nadiru zura an gani wanda yake da kyawun tsoro ruwa
Zura anan shine zurwa. Pick tsoro ruwan abu. In ka kalli kan dutsen za ka ganshi kyakkyawa ne. Shine nadir ai jamilul zura, jamilul zura. Kololuwan dutsen kyakkyawa ne ido yana so ya gani. Warifuz zilal mai shimfidaddiyar inuwa. Inuwa sa shimfida take ba ta yankewa. Kaga wannan dutse ne na ni'ima. Wannan dutse yud'a Jabal Warakan. Ana kiran shi da dutsen Warakan. Kaga daga Al-Waraq. Warakan dutse ne wanda ganye ne da itatuwa akan shi. Green ne kore shar saman dutsen. Ana kiran shi Jabal Warakan. Da shimfidaddiyar inuwa, tsororuwan shi, abin kyawo, abin ban sha'awa. Kenan in ka kama hanyar Madina bangaren dama bangaren kudu kana tafiya zaka samu wannan dutsen daga Madinatul Munawwara in zaka garin Makka wa kana yaskunu hadha aljabal batunun malan yace kuma wani reshe min butuni kabilati Muzaina daga rassan kabilar Muzaina shi yake zauna a wannan dutsen an gani yawa kamar yanzu aka ce butun na kabila ana nufin rassan dake cikin ta yanzu misali idan ka dauki kabilar Hausa Hausa zaga tana da wasu butun tana da rassa da Hausa suke yi amma tana da rassa kuma Hausa suna da bambanci yanzu misali bazazzagi da bakano da bakatsini da bazamfare da basakkwace da bakabe duk me suke yi Hausa amma zaka tara suna da wasu lahajat da ya dan bambanta su yanzu mutumin basakkwata idan zai ce maka yana bacci me zai ce maka yana kwana in baka yi mu'amala baka shiga wurin in suka yi magana ba za ka gane me suke nufi ba wani abu amma kuma duka mecece Hausa ce Hausa yayin tsakanin Kano da Zaria tsakanin jinsin mace da namiji in ba zazzagi zai ce maka wannan mota na ne zai ce mota mace ce ko namiji ta Hausa ke to butun Kabilar Muzaina kabila ce kwade amma tana da rassa ina fata an gane wannan misalin da nayi akwai reshe da rassa daga ciki to shi ma'ana yana zaune a wannan dutse kamar wani reshe ne daga rassa na kabilar Muzaina da suke zaune a wannan dutse fi shi'ibin min shi'abi zalikal jabal a cikin hanya cikin wata hanya daga hanyoyin wancan dutse da aka yi magana alqaribi min yathriba wanda yake kusa da yathrib ولد عبد العزى بن عبد نهم المزني اكا هيفي عبد العزى ان عبد نهم المزني ان غني انان اكا هيفي شي لابوين فقيري كما ga mahaifa guda biyu fakirai in an ce sha'ab ana nufin hanyar ne hanyar dutse an gani kaga haihuwa ta kan zo mace a kowanne guri shi yasa sai aka haife shi a hanya daga hanyar duwatsu naquda ta kan zo ba tare da mace ta shirya ba takan iya haihuwa a tsakiyar kasuwa takan iya haihuwa a mota takan iya haihuwa a yayin da ake kokarin kaita gurin neman taimako ko asibiti kafin a ƙara saka ji an ce ta sauka saka ita naquda takan iya zuwa ba a je mata lokaci in ta zo lokacin ta yi za a haihu ina fata an gane shi yasa wannan sahabi Zulbijadain Abdullahi al-Muzani an haife shi ne a cikin wata hanya daga hanyoyin wannan dutse anan mahaifiyar shi ta naquda ta haife shi kisa ya ku yan uwa iyaye mata hidimar da suka yi ba karama bace shi yasa Allah ta annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba su tudu uku uwa an ba ta tudu uku sai aka ba mahaifi tudu daya hadisi ne wanda Abu Huraira ya ruwaito Allah ya kara masa yadda yace jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqala ya rasulallahi ayyun nasi bi husni sahabati wani mutum ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ma'aikin Allah wane ne a cikin mutane ya fi cancantar kyautatawa ta qala ummuk annabi ya ce mahaifiyarka thumma qala man sa'annan ya ce sai wa qala ummuk annabi ya ce mahaifiyarka thumma qala man ya ce sai wa qala ummuk annabi ya ce mahaifiyarka mahaifiya nawa annabi ya ba ta kyautatawa uku qala thumma man ya ce sannan wa qala abuk ya ce mahaifinka saboda hidimar da mahaifiya ta yi ba ƙarami dukkan gibi ayoyin biyayya ga iyaye a cikin alqur'ani Allah zai hada ya ce abi mahaifi abi mahaifiya amma in ya tashi zai warware ayar sai ya faɗi wahalar da mahaifiya ta sha ga danta ko ga ƴarta na goyen ciki wajen haihuwa wajen shayarwa
misali a cikin suratul ankabut Allah ya ce wa wassayna al insana biwalidayhi husna wa in jahadaka litushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tu'ihuma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malu kaga nan Allah yayi magana a kyautata ma iyaye Allah yayi wasiya dan ga dan adam game da mahaifansa biyu ya kyautata musu kyautatawa ya kyautatawa mahaifinsa da mahaifiyarsa inji Allah sai Allah ya ce amma inda za su tilasta maka akan kai shirka da ni game da abin da baka da ilimi gare shi kar kai musu da'a inji Allah makomar ku gaba ɗaya zuwa gare ni take sa'annan in ba ku labari game da abin da ku kasance kuna aikatawa ina fata mun gane misali a cikin suratul luqman nan Allah ya faɗi aikin uwa sai ya ce wa wassaynal insana biwalidayhi hamalatuhu ummuhu wa anan ala wahanin wa fisaluhu fi amay anishkur li wa liwalidayka ilayyal masir wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wasahibuhuma fid dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malu Allah ce min yi wa dan adam wasiya game da mahaifansa guda biyu mahaifiyar shi ta dauki cikin sarauni akan rauni inji Allah wahanan ala wahani wa fisaluhu fi amay kuma yaye shi daga shan mama a cikin shekara biyu sai Allah ya ce anishkur li ni da na halice ka ka gode mu waliwalidayka da iyayenka da suka haife ka inji Allah kaga wannan yana gwada mana Allah yana hada godiya gare shi da bin iyaye duk inda zaka gode wa Allah ta'ala in dai ka bar iyayenka a watsu to ka gama asara wallahi ka gama asara zai wahala ka gama lafiya a wannan duniya ba a wasa da mahaifa ba a wasa da iyaye hadisu har arabu lafiya shine zaman lafiya ga mutum bisu a hankali kyautata musu duk abin da ya kamata a yi dan a ga an raba da su lafiya sannan in ka diba cikin suratul ahqafi nan ma Allah ya sake fadin aikin uwa yace wa wassayna al insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu qur'an wa wada'athu qur'a wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra hatta idha balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayka wa ala walidayya ko an a'mala salihan tardahu wa aslihi li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin ayoyi a cikin alqur'ani na bin iyaye ga sunan idan Allah ya kawo ayar sai ya koma bangaren mahaifiya kuma ifida yiwarwara na aikin da mahaifiya ta yi Allah ya ce min yi wasiya game da dan adam dangane da mahaifansa guda biyu sai Allah ya ce hamalatuhu ummuhu qur'an wa wada'athu qur'a mahaifiyarsa ta dau cikin sa ta yi goyen cikin sa qur'an cikin wahala wa wada'athu qur'a kuma ta haife shi cikin wahala in an zo na kuda kadiba yanda Allah ke fadin aikin da uwa ta yi Allah ya sa mu gama lafiya naga wani abu da wani ya turo wa'azi ne ga mai hankali wani mutum ya je ya samu mai POS irin masu tura kudin nan sai ya bashi naira 50,000 yace ya tura wa budurwar shi girlfriend din shi sai ya dau 5,000 yace wannan kuma ya tura ma uwar shi wannan mai POS da ya tashi sai ya tura ma uwar 50,000 ya tura mai girlfriend din 5,000 sai ta kira shi ta ce naga 5,000 sai ce ah 5,000 ya sami ki sai ya dawo yace abinda na baka ya kai na ce nawa ka tura ne sai yace ah ya akai yace ai an na ce ka tura ma girlfriend ina 50,000 wannan mama na 5,000 ya kai yace ah to ya kake so ai sai ya kara ciro 45,000 sai ya bashi yace ya tura ma girlfriend din sai ya kara tura ma uwar wallahi sai ya tura ma uwar sai ya ce wallahi sai ya biya shi da ya gaba ta samu bai suna ta rigima da ya fara sai mutumin ya bude mai wuta yace a useless man yace baka da amfani a duniya yace waye haife ka yace wallahi in ka kawo so 100 sai na tura ma uwarka uwarka zan tura ma kudin kai abin da zaka yi za su yi rigima mutumin da ya ga in ya tara mai jama'a zai wulakanta zai wulakanta useless man ya dinga zage shi
dole ya kyale shi ya ce kuma in ka zo nan so dari ka kawo wallahi uwar ka zan tura ma ka Allah ya sa mu cika da imani akwai irin waɗannan akwai wanda na rantse da Allah karuwarsa tafi limamin unguwarsu karuwar shi tafi uwar shi a wajen shi na rantse da Allah daga kama kafa da uwar da ta haife shi ga daka nemo ta karuwar shi da yake girmamawa yake ji da ita ka kama kafa da ita duk abin da kake so zai maka da ta ce kaninta ne an gama amma ka je ka kama kafa da uwar shi ka gani ba zai yi ba to wace irin al'umma ce wannan wannan irin musulmi ne wannan kaga za a yi mummunan ƙarshe mutum shi ma zai gani ba ana haihuwa ba iyaye kokari ake a rabu da su lafiya shi yasa Kadima mahaifiyar Zulbi Jadaini Abdullahi al-Muzani ta haife shi ne akan hanya cikin hanyoyin wannan duwatsi na Waraqul Jabal Waraqa a hanyar dutse ta haife shi dan ya gwada maka cewa iyaye sun yi aiki kuma shi wannan sahabi iyayensa gaba ɗaya talakawa ne li abawaini faqirai an gani ya zo duniya ne ta hanyar iyaye talakawa guda biyu wa qad kana miladuhu qabila matla'in nur fi makkatil mukarrama malan yace wa qad kana miladuhu kuma hakika haihuwar shi ta kasance qabila matla'in nur gab da tsinkayowar haske an gani gab da hudowar haske fi makkatil mukarrama a cikin makka a bar girmamawa bi zamanin yasir da wani zamani kadan kadan gab da za a aiko annabi muhammadu aka haife shi an gani gab da aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka domin Qubayl kaga tasiri ne na qabl gab da za a aiko ma aiki aka haifi wannan sahabi Abdullahi al-Muzani gaira anna yadal manuni sai dai lallai hannun mutuwa an gani hannu na mutuwa malabisat ba a dauki lokaci ba an ikhtaramat walidat tifli sai ya tumbike mahaifin wannan yaro an gani hannu na mutuwa sai ya tumbike wannan hannun mutuwa ya kama mahaifin ya tumbike shi daga duniya ma'ana anan kinaya ce ta mutuwa sai mahaifin shi ya rasu shine walidat tiflil muzani mahaifin wannan jariri an gani al-muzani wanda yake cikin kabilar ma'ana muzaina sai hannun mutuwa ya tumbike mahaifinsa dama ga su talakawa yanzu kaga an bar shi daga shi sai mahaifiyarsa ya zama maraya babu uba tun yana jariri ana haihuwarsa ba a dade ba mahaifin ya rasu wa huwa lam yadruj ba'd malan yace alhali bai ma fara tafiya ba a lokacin an gani a lokacin ma alhali bai fara tafiya ba Allah ya karbi rayuwar mahaifinsa fatahalafa alaihi al-yutmu wal faqr sai talauci maraici ko sai maraici da talauci suka tattaru a gare shi fatahalafa anan ai fatajamma'a sai maraici al-yutim wal faqr da talauci suka tattara akan wannan karamin yaro domin dama iyayen talakawa ne mahaifin gashi ya rasu an bar shi da mahaifiyarsa sai ya zama ga maraici ga talauci lakinnahu kana litifli al-yatim al-faqir ammu sai dai ya kasance ga wannan jariri maraya talaka yana da wani dan uwan mahaifi yana da wani baffa an gani yana da wani baffansa dan uwan babansa shine ammu yana da dan uwan baban shi ala hazzin kabirin kuma wannan baffan nasa yana bisa rabo mai girma min waffaratil gina na cikar wadata an gani na daga cikar wadata wa basatil aishi da yalwar rayuwa ولم يكن لأمه هذا ولد كما سيدي wannan baffan nashi baya dada Allah bai bashi haihuwa a duniya ba bai kasance ga wannan baffan nashi ba yana dada yuzayyinu hayatahu wanda zai kawata rayuwarsa aw aqimun ko kuma wani mai maye masa an gani ko wani mai mayewa da zai biyo baya ya risu amwalahu ya gaje dukiyoyinsa bai taba haihuwa ba dan uwan babansa don haka fa'uli abibni akhi shi wannan baffan nasa sai ya zama ya sha'u da dan uwan shi as-sagir karami an gani tunda bai taba haihuwa ba sai ya dauko dan uwan shi din nan sai ya rike shi ya sha'u da shi kaman shi ya haife kai wa anzalahu min nafsihi wa malihi kuma isaukar da shi a ransa da dukiyarsa ya ajiye shi a cikin ransa da dukiyarsa manzilatul walad min abihi matsayin da daga mahaifinsa ya ajiye shi kaman shi ya haife shi Allah bai bashi haihuwa ba ga dukiyar Allah ya bashi amma ba a bashi haihuwa ba
kasan haka Allah yake iko sai ga mutun talaka ne sai zubo yaya yake a duniya bai da kokob sai wahala ake wani kuma ga kudin kaman su kashe shi mallan duk abin da ya taba kudi ne ke shiga haihuwa yake so kuma Allah ya rike kaga Allah hakimun ne duk abin da kaga yayi akwai hikima shi yasa Allah ya kasa duniya gida hudu dangane da haihuwa lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha wa inatha wa yahabu liman yasha adh-dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha aqima innahu alimun qadir mulkin samai da kasa na Allah ne ga Allah mulkin samai yake da kasa yakhluqu ma yasha yana halittar abin da yake so duk abin da Allah ya ga dama shi yake halitta yahabu liman yasha inatha Allah ina bada kyautar yaya mata ga wanda ya so an gani shi sa malamai suka ce Allah sai ya kalma ya amfani da kalmar hiba alhiba kyauta yahabu domin malaman larabci suka ce abin da ake ce mu alhiba wallahi mutun yayi maka kyautar da duk duniya baka isa karama mai ba mutun yayi maka wanda har abada abin nan da yayi maka wallahi ba za ka iya rama mai abin da yayi maka ba ita ce alhiba akwai wanda yayi maka abu baka isa karama ba ma'ana kyautar da Allah yake yi hiba ce hiyal atiyatu bi ghairi iwat kyautar da ba abin da zaka iya biya in Allah ya baka da ko ya to yayi maka kyauta a duniya wallahi ba zaka iya biyan wannan kyautar ba iyakace ka rike amana ka kula da tarbiyar wannan zuri'a kar ka sa su zama bar gurbi wanda annabi yake tar da su wanda ya kore su a duniya da lahira ba shi ba su kar ka haifa mu annabi bar gurbi a duniya in zuri'an nan Allah ya yi ma kyauta da babu kamata baka iya biya to ka kula da ita ita ce alhiba ina fata an gane shi yasa yace yahabu liman yashau inasa yana bada kyautar yaya mata ga wanda ya so wa yahabu liman yashau adh-dhukur kuma yana bada kyautar yaya maza ga wanda ya so aw yuzawijuhum dhukuranan wa inasa ko ya gauraya su maza da mata ga wanda ya so wa yaj'alu man yashau aqima kuma yana sanya wanda ya so ba zai haihu ba kaman shi kawun Abdullahi al-Muzani zulbijadai ne ko shi kaga yana cikin wayanda ba za su haihu ba Allah bai bashi haihuwa ba ga dukiya amma bai haihu ba to haka aka kasa duniya gida ku shi yasa wani babban malamin tafsiri Ishaq Ibn Bishr yake cewa nazalat hadhihi al-ayatu fil anbiya thumma ammat falutun alayhi salamu abul banat lam yulad lahu dhakar وإبراهيم عليه السلام أبو الأولاد لم يولد له أنثى ومحمد صلى الله عليه وسلم ولد له الصنفان ويحيى بن زكريا عقيم لم يولد له بتة أجه لني أدونيا كما دو أجن دا كساني النبو الله نيكي جاورن چون ونن أجي هكا إسحاق أبو بشر يتي ونن آية الله يسوكي تاني أكان النبوة sannan ta shiga sauran mutanen duniya gaba ɗaya duk ajin da Allah ya saka ka ta sauka ne akan annabin Allah akwai annabin Allah a ajin shine shugaba dan ka san duk ajin da ya ajiye ka ba dan baya kaunar ka bane ya sanya wani annabin shi a ajin a wannan bangaren annabi Lulu uban ƴaƴa mata ne bai taba haihuwar da namiji ba tunda matar shi indai shine aka ce matar shi ta durƙusa na kuda indai annabi Lulu ne to har ya bar duniya har aka ga mai haihuwa mai aka samu za a ce ƴa mace shi abul banat ne lam yulad lahu zakar ba haifa mai da namiji ba har ya bar duniya kaga annabi Lulu yana wannan aji shine shugaba wa ibrahimu alayhi salamu abul aulad lam yulad lahu unsa annabi ibrahim shi kuma ƴaƴa maza zalla aka haifa mai ba a haifa mai ƴa mace ba ina fata an gane ƴaƴa maza zalla shine shugaban wannan aji wa muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wulida lahu sinfa annabi muhammad sallallahu alaihi wasallama an gauraya mai an haifa mai nau'i biyu maza da mata an mai miss shine shugaban wannan aji sannan annabi yahaya dan annabi zakariya aqimun ne bai taba haihuwa a duniya ba lam yulad lahu battatun kwata kwata shi ba a bashi haihuwa ba bai taba haihuwa ba shi to kaga wannan yana nuna mana aji hudu kowanne aji akwai shugaba a aji duk ajin da Allah isa ka ka dauki godiya ga Allah wani bakin cikin shi Allah na bashi ayya mata saboda jahilci wani bakin cikin shi bai haihu ba ko ba haka bane to kullun albarka ake nema kuma duk ajin da Allah ya ajiye ka akwai hikimar da ta dace da kai ina fata mun fahimta kuma malamai ku lura wasu na kin ayya mata suka ce wallahi a haihuwa in Allah ya baka ƴa mace a haihuwa farko to wannan Allah ya ga mai maka albarka duniya da lahira
ƴaƴan da ka haifa kaf idan aka zo aka ce firstborn ɗinka menene mace ce to kai nasara kai nasara haka haka ibnu atiya ya faɗa a cikin tafsirin sa al-muharrar al-wajiz yake cewa bada subhanahu bi dhikril inasi tashrifan lahunna li yuhtammu bi saunihinna wal ihsanu ilayhinna a ayar Allah ya fara da mata dan ya nuna darajarsu ajin da ya fara da mata ya fara tashrifan lahun dan girmamawa da darashtawa ga waɗannan mata dan kuma a kula da tarbiyyarsu an gani da kyautata musu wasilatu ibn al-asqa radiyallahu an yace inna min yumnil mar'ata bikiruha bil unsa qabla adh-dhakar li'anna Allah bada'a bil inath yana daga albarkar ya mace an mata aure yanzu kun aurar da yarinyar ku tashi gidan miji sai ta samu cikin farko tana naƙuda sai aka bugo maka ai kai aboki ko kai kawa ko ma ta kaje ta jika an haifa maka jika ai ka ta haihu ko to in dai mace ce yana daga albarkar ta a zaman aure duniya da lahira alamar albarkar ta haihuwa farko ta haifi ya mace inna min yumnil mar'ata bikiruha bil unsa qabla adh-dhakar ya zama haihuwar da za ta fara a duniya ta fara da ya mace haka wasilatu ibn al-asqa ya fada an gani yace domin Allah ya fara da mata ne ayyuminal mar'a shine ay barakatuha wa sa'adatuha fi dunyaha qabla al-akhirah alama ne ataya ta barka da arziki ta dace a duniyar ta kafin lahira shi yasa kullum mu roki Allah da yacewa za ka ga mutane jahiliya tana nema ta dawo yau wani umma ta shida namiji ta haifa za ka ga muryar shi ta fi yawa hidimar matar ma da komai ita matar ɗanta ya fi ya mace sai ta gane kamar ita ta ba kanta zaka ga bai da wata mu'amala mai kyau tsakanin shi da ita a wurin haihuwar bai farin cikin haihuwar bai murnar haihuwar ko ba ka bane Allah ya san abin da ke zuciya wani ma ya kasa dannewa sai an gani a fuskar shi wani irin rayuwa muke ciki inda ba a haifi mahaifiyarka ba a haife ka in ba matan nan waye isa duk mutumin da ka gani a duniya mace ce ta goya shi na rasa irin wannan jahiliya ai gashi na yaran ana haihu ƴan kwaya ƴan sholusho ƴan totolin ko ba gashi nan suna zama bala'i cikin mutane ba ko ba gaskiya bane ka nema albarka kawai wallahi albarka ake nema za ka ga mutum da ƴaƴa mata ta fike cikin kwanciyar hankali da nasu ai albarka ake nema muna roƙon Allah wannan jahiliya da take so ta dawo Allah kai mana maganinta ka karkace zukatanmu domin wannan masifar hadda ɗaliban ilimi ina gaya maka wallahi hadda wa'anda kake zata musu alheri wallahi in matashi na haihuwar ƴaƴa mata gani yake kamar ita take ba kanta ba ya san yaya mata dinan da ku aka haifa mai da namiji ya dinga sanar da mutane kenan yana ganin ai abi yayi kyau an haifo mai namiji shi ma to Allah ya sa mu gane ubangiji ya sa mu cika da imani ƴan uwa mu lura Allah ke bada haihuwa yanzu baffan Abdullahi al-Muzani shi Allah bai bashi haihuwa ba dan haka sai ya rike dan kanin sa ko dan uwan shi din nan matsayin da ya saukar da shi dukiyarsa kaman shi ya haife shi shabbal gulamul muzani malan yace wannan yaro karami dan kabilar muzaina almuzani shabba ya taso ne an gani ya kare kuruciyar sa ne ya taso ne fi ahdani jabali warqan a cikin inuwar wannan dutsi na warqan anan duk rayuwar shi anan ya kare almunika wanda yake da yawan fure in an ce almunika mai fure yana da yawan fure akan shine almuzahir an gani almuzahiratu shi wannan jabal warqan shine yana da fure akwai fure mai yawa a kan shi sannan almurika mai yawan ganye yana da yawan ganye ga itatuwa shi yasa yana da shimfidaddiyar inuwa wanda in ka shigo zaka dade a inuwar baka shiga rana ba inuwar bata yanke ba fa khala'a alaihi aljabalun nadir sai wannan dutse mai kyau shine aljabalun nadir an gani wannan dutse wanda yake annadir mai kyau fakhala alaihi sai ya tufatar gare shi ya tufatar ga shi Abdullahi al-Muzani riqqatun min riqqatihi an gane riqqatan min riqqatihi ko ya tufasan masa da ainifin annashwa daga annashwarsa idan mutum yana rayuwa cikin wani abu zaka ga yana da tasirin tuwa da shi in ya abokanci wani abu yanzu misali in mutum yana rayuwa da raquma zaka same shi da kaushin hali kuma zaka same shi har haka tasiri raquma ne in dai yana zama cikin raquma za ka ganshi har za ka ganshi tasiri ne ina fata an gane to ba ma dan adam ba in ka abokanci abi ya zama kullun kana tare to za ka iya tare santuwa da shi
kulure da wannan fa shi yasa dan adam ana so kullun ya zama abokanan mu'amalar sa mutanen kirki in ya zama na dutse ne zai yi tasiri ga dan adam saboda kanshi da yadda yake annashwa zai shiga jikin dan adam ya zama kamar haka to ina ga mutun dan uwanka mu lura da wa zamu zauna mu lura su waye abokanan ƴaƴanmu mu lura ƴaƴanmu su waye suke abokantaka da su da yawa abokane ke lalata yaran mutane danka ya fita ina ya tafi su waye abokanansa wani bubmen yake da su waye ke yawo wallahi sai ka lura da wannan duk tarbiyyar da kake bayarwa wallahi sai ka kula da wannan tasirin abokantaka da shakuwa da abu ba karami bane shi yasa kaga a cikin alqur'ani Allah ya nuna duk inda ka zo ka zauna kaga mutanen banza ne ka bar gurin وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا بعثا كذونا تشموت إن دي كذونا ولي كذا أنا أزجلي دا أيوين الله أنا كافر تشوى أيوين الله الله تشكى برورا كتاشا أورا سيسنبوت سردفا وننشافن sun buɗa wani in ko ka ki tashi ko da ranka a bace yake ka zauna cikin su Allah ce innakum idhan misluhu wallahi Allah ce da ku da su ɗaya kuke kuma Allah zai hada munafikai da kafirai a wutar jahannama gaba ɗaya a ranar alkiyama ka gani to dan haka mu lura da zamantakewa abu ne mai muhimmanci su wane ne muke zamantakewa da su su waye abokanan ƴaƴanmu ai hadisi ne na Abu Musa al-Ash'ari wanda ke cikin Bukhari da Muslim annabi yace innama masalul jalisis salih wal jalisis su'i ka hamilul miski wa nafikil khair fa hamilul miski imma an yuhdhiyaka wa imma an tabta aminhu wa imma an tajida rihan tayyiba wa nafikul khair imma an yahriqa thiyabaka wa imma an tajida minhu rihan muntara annabi yake cewa wallahi wannan magana ta adam lura da ita innama masalul innama مثل الجليس الصالح النبي يقول كسني كوي مثالي ككاوان أبوكي أبوكي زمان كيركي متمن كيركي أنغاني دمومون أبوكي تو كمان ميتالان تراريني دم يهول زغا زغي أما كيرا أنغاني هكسكي مثالي أبوكي نقواري دمومون أبوكي كمان ميسيد تراريني دم يهول زغا زغي sai annabi ya ce fa hamilul miski kaga mai tallan turare imma an yuhdhiyak ko ya dan san maka ya goga ma wa imma an tabta aminhu ko kace samun na 50 ko na 100 ko na 200 ka saya ka imma bai goga ma ba imma bai ka saya ba wa imma an tajida minhu rihan tayyiba ko ka ji kanshi mai dadi in dai zai zo da turare rukan nan yana zuwa yana sauke kayan zaka ji kanshi ma'ana ana nuna mana ƴan uwa mu lazumci mutanen kirki tasirin su yana shafan mutum koda kai baka zo wallahi in dai kana tare da su zaka ci albarkar su annabi yace amma mai hura zuga zugi wa nafiqul khair in ma an yi halika fiya baka shi mai hura zuga zugi ko ya kone ma riga kai ya sabo rigar ka ya cillo ma in dai kana zuwa makera to zaka dan sai dai ka ya huje ma riga a banza kawai ko ba ka bane in ma bai huda ma riga ba ka je ka ji mugun wari na karfe mallam ai ka san makera to kaga wannan shine mugun aboki miki yayi mugayen abokan duk mun karanta hadisin Abu Sa'id al-Khudri na mutum da ya kashe mutum 99 ai tasirin abokantaka ne ya ji wa'azi zai tuba ya tambayi a nuna mai sarkin malamai sai aka nuna mai wani rahib rahib mutum ne mai koyi da kristoci shi jahili ne sai kokarin ibada ka san kristoci su ne Allah ya fushi don su jahilai ne bauta suke da ka amma akwai kokarin ibada ko ba haka bane su ne nasara to sai ya je samu wannan rahib din yayi mai fatawa ya kashe mutum 99 ko Allah zai yafe mai sai ya ce Allah ba zai gafarta mai ba shi kuma da ya fusata sai ya kashe shi ya cika na 100 da shi duk da haka yayi nadama ya tambaya sai aka nuna mai wani malami ya je ya ce ya kashe mutum 100 ko Allah zai gafarta mai yace wa zai shiga tsakaninka da tuba ka tuba amma ka bar garin nan ka tafi gari kaza shine mutanen kirki suke kaza kaga nan abinda ake nufi abokanan da yake rayuwa da su miyagun mutane ne in yana garin nan ba zai bar wannan aƙida ta kashe mutane ba to mutumin nan yayi nadama ya kare ya tuba sai zai koma mutanen zai ji koma wancan gari yayi bakunta ya raba hanya ya tafi siyar su
mala'ikun rahama suka zo, mala'ikun azaba suka zo, kowa yana so ya dauka. Allahu akbar. Sai Allah ya turo mala'ika a sifar dan Adam kamar yanda yazo a hadisi. Allah ya ce kai musu alƙalanci su gwada gawar shi kasar da yafi kusa da ita su dauka. Idan yafi kusa da mutanen kirkin can, kaga mala'ikun rahama za su dauka dan yafi kusa da ta kirki. In ko yafi kusa da mutanen banza inda ya fito abokanan shi dinnan, mala'ikun azaba su dauka. Kuma yana fitowa ya rasu bai nisa ba, sai Allah ya yi ma kasar wahayi ya ce ta banzan na ta ja baya inda abokanan shi suke. Ta yi maza ta yi mota ta motsa, wannan Allah ya ce ta matso, suna gwadawa suka ga yafi kusa da ta mutanen kirki. Allah ya kalli niyyarsa, sai mala'ikun rahama suka dauka ya tafi aljanna. Ina ƙara nanata mana, mu lura da wa ƴaƴanmu suke abokantaka. Da yawa in ka ga yaro ya fara lalacewa, ka lura da kyau, akwai tasirin abokanai. To yaro a sa mai tarbiya, duk inda ya je ya lizumci mutanen kirki, ya zauna da mutanen ƙwarai, to zai ci riba a rayuwarsa ta ko'ina. To kun ga yanzu wannan dutse ne na waraƙan ya yi tasiri a rayuwar wa Abdullahi Al-Muzani, gashi ya tufatar da shi annashuwa daga annashuwar dutsen. Yadda ka san dutsen haka yake, yadda yake da ban ƙaye da ban sha'awa, haka shi ma rayuwar shi ta koma. Wa asbaga alaihi safa'an min safa'i, an gani? Kuma iyalwata gare shi shine iyalwata tsarki, kaman tsarki gare shi daga tsarkinsa, dutsen tsarkaken dutse ne. Fanasha'a ma'ana murhafal hissi, sai ya zama ya taso. Fanasha'a sai ya zama ya taso ne, murhafal hissi shine ma'ana daqiqul idrak, ya taso wanda yake da tsananin fahimta. Ana fata an gane tsananin riskar abubuwa da fahimtar abubuwa. Safiyan nafsi, mai tsaftataccen rai, ya taso wanda ransa mai tsarki, mai tsarkin rai. Naqiyal fitra, an gani? Ma'ana mai tsarkin rai, mai tsaftataccen ɗabi'a kuma, an gani? Wancan safiyan nafsi mai tsarkin rai, wannan kuma naqiyal fitra mai ainihin tsaftataccen ɗabi'a, ɗabi'arsa tsaftataccen ɗabi'a gare. Fa kana dhalika sababan akhar, an gani? Sai wannan ya kasance wani sababin ne daban. Li an yazdada ammuhu wala abihi, wanda ya sanya babban nan nashi ya ƙara shakuwa da shi. Wa isaran lahu, da kuma fifitarwa gare shi, yana fifitarwa gare shi a cikin abubuwa da yawa. Allahu akbar. Wa ala ragami min anna al-fata al-muzaniya, malam yace bugu da ƙari, duk da cewa wannan matashi al-muzani qariba laga mablagar rijal, an gani? Hakika ya kai matsayin mazaji, ya dago har ya girma ya kai matsayin mazaji. Duk da haka, fa innahu lam yasma bid-dinil jadid, lalle shi bai ji labari game da sabon addinin nan da manzon Allah ya zo da shi. Shi ne bai ji labari ba game da addini, game da sabon addini. Wa lam yasil ila ilmihi shay'un min akhbari sahibihi Muhammad ibn Abdullah, kuma babu wani abu na daga labarin rukan annabi Muhammadu dan Abdullahi salawatullahi wa salamuhu alai, salatocin Allah da aminci sun tabbata a gare shi da ya iso zuwa sani, zuwa ga iliminsa. Bai samu wani labari ba na komi daga labarin rukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina fata an gane shi ma'abocin addini kenan, domin annabi Muhammad shi ya zo da addinin musulunci, shi ne ma'abocin wannan addini. To bai samu komi ba, ba abin da ya iso zuwa ga sani shi na labarin rukan ma'abocin shi wannan addini annabi Muhammadu dan Abdullahi salawatullahi wa salamuhu alai. Wa qadista dala zalika, kuma hakika wannan rashin sanin hakan yayi tsawo, an gani? Hakan ya tsawaita. Hatta sa'idat yathribu, har sai da Madina ta rabauta, ta samu dacewa biyomi hal mubarak, da yinin ta mai albarka al aghar, mai haske. Alladhi qadima fihi ar rasul al azam, wanda manzo mai girma ya gabato cikinsa sallallahu alaihi wasallama alaiha, gare ta muhajirin yana mai hijira, an gani? Yawa, to a wannan lokacin ne ya samu labarin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fadafiq al-fata al-muzani, sai wannan matashi al-muzani ya fara bibiya, shine fadafika ya tatabba wa akhbarar rasul, ya fara bibiyar labarin rukan manzo Al-Karim mai daraja salawatullahi wa salamuhu alai, salatocin Allah da aminci sun tabbata a gare shi. Wa yatasaqqadu ahwalahu, kuma yana binciken halayensa. Hatta innahu kasiran, har sai da takai lalle shi wannan matashi zulbijadaini, so da yawa ya kasance yamkusu sahabata naharihi, yakan zauna tsawon yinin shi
ala janibi dariq an gani yakan zauna a gefen hanya tsawon yinin sa yakan zo ya zauna a gefen hanya al mufdiyati ila al madina wanda take isarwa zuwa ina madina wanda hanya da dakami ta za ta kai ka madina to ne tsawon yinin shi yakan zo ya zauna a gefen wannan hanya kuma abin da yasa yake zama li yasal zahibina ilaiha dan ya tambayi masu tafiya zuwa madina din yana yawan tambayan masu zuwa madina wal adina min hada masu dawowa daga gare ta wanda zai ga sun yi sammako za su je sai ya rika tambayar su masu tafiya madina da masu dawowa su'al al malhusi an gani yana tambayar su tambayar wanda ke jin yunwa tambayar wanda ke jin yunwa aniddinil jadid game da sabon addini wa ansarihi da mataimakon sa dan tambayar da kaga yana ka san yana cike da jin yunwar wannan addini to sai yazo ya zauna a gefen hanya wanda za ta kai madina hanyar madina wanda ita take sadarwa madina tsawon yinin shi yana zauna anan yana tambayar masu tafiya da masu dawowa yana tambayar su labarin wannan sabon addini da yake madina da kuma waɗanda suke taimaka ma addinin kaga addinin yana bibiyar labarin rakan addinin yana so ya samu cikakken labari yana bibiyar labarin rika shi yasa yana yawan tambayar mutane dan ya ji labarin addinin والنبي الكريم صلى الله عليه وسلم واخباره ده النبي مي درجه تsira da aminci sun tabbata a gare shi da labarin kansa bayan ya tambayi labarin sabon addinin to kuma sai ya tambayi labarin annabi duk wanda ya samu dama zai taimai tambayoyi ne kuma sai ya tambaye shi game da annabin nan mai daraja da labarin kanshi annabi ina fata an gane kaga yanzu ne yake bincike dan ya gane wannan addini da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yazo da addini إلى أن شرح الله صدره للإسلام إلى أن صدر الله صدره الطاهر للإسلام هر إزوا لوكاتين دا الله يلو تكيرجين سمي سركي مسلمي الله يبو تكيرجين يلو تكيرجين سمي مسلمي وفتح قلبه الجد كما الله يبو لي زوت يسا لنيا لنير زوت يا مالا يبو لي لنير زوت يسا لأنوار الإيمان لأنوار الإيمان جمد هسكين إيمان فشهد الله إله إلا الله الله أكبر لو كتياي سيذل بجادين عبد الله المزني يشهد للي باب أبن بوتا وادق سياسي الله وأن محمد رسول الله كما للي النبي محمد منزل الله كما كساني يا أبا مسلم تنيتن كابين يتوز ليدا منزل الله كاقة تاسير الله باريركن دسكي زوامي yana bibiya in ya samu masu zuwa Madina ko zai zo ya zauna ya wuni aikin shi tambaya yana tambayar masu fitowa daga Madina da masu zuwa masu komawa yana tambayar su game da addinin nan sabo yaya su waye masu taimakon addinin yana tambaya yaya annabin nan da Allah ya aiko an gani wannan tambayoyin da yake samu fuska haska zuciyarsa har Allah ya bude zuciyarsa ya haska zuciyarsa ya musulunta ya karbi kalmar shahada wazalika qabla an taktahila aynahu bima ar-rasul sallallahu alaihi kuma wannan musulunta tashi da yayi ta kasance gabanin idanuwansu su yi tozali da ganin ma'aiki salatocin Allah da amincin sa sun tabbata gare shi kaga tun kafin ya ga ma'aiki yayi me ya musulunta ya musulunta shi yasa ake so kullum mutum zai yada labari ya yada na alkhair wannan labarin raka da ya rika samu su suka haska zuciyarsa har ya zama na yayi imani ya bada gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ka sani mutanen larabawa a da duk da ko ba musulmi bane ba sa ƙarya suna jin kunya su yi ƙarya shi yasa ai waɗanda yake tambaya wasu ma ba musulmi bane amma za su ba shi hakikanin labari na gaskiya kai ka san abin da yasa ya musulunta kafin ya tozali da manzon Allah labari ya samu mai dadi ya bibiyi labari an gaya mai hakikanin gaskiya game da ma'aikin Allah ba sa ƙarya maimakon su bata ma'aiki su faɗi munan labari akan shi wanda zai hana abin shi wallahi ba sa ƙarya duk wanda ya tambaye su za su faɗa mai gaskiya amma kuma suna faɗa da annabi Muhammad kaga gaskiya ita ce wanda magaucinka makiyinka ya maka shaida akan ta makiyinka ne amma ya maka shaida akai Abu Sufyan yana adawa da annabi Muhammad amma da hirkan yasa aka kamo shi sarkin ro ya mai tambaya game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace shin dama ya kasance ya nemi ku ƙarya gabanin ya gaya muku wannan magana kafin ya ce muku shi manzon Allah ne kun san shi makaryaci ne a da ya nemi ku ƙarya kaga Abu Sufyan yana kin annabi yace wallahi bamu taba sani shi da ƙarya ba kage ya faɗi gaskiya yace to wannan mutumin ba zai bari muku ƙarya ba yayi ma Allah ƙarya tunda kace baya muku ƙarya kuma ba zai ce Allah ya aiko shi bai aiko shi ba
lokacin sarkin Rom ba sa ƙarya su amma in yanzu ne mutun yana kin ka sai ta girba ma sharri ko ba ka bane ya bata kamala kafin ma a hadu da kai mutun gaba ɗaya ya ji ya tsane ka kuma sharri ne kurum saboda sharri to kudi ba kafirai a da ba sa wannan dabi'ar suna jin kunyar su yi ƙarya to wace riba zaka samu dan kai ƙarya ka bata wani sun faɗi gaskiya gaskiyar nan da suka faɗa gashi ta yi wata zuciyar wannan zulbi jadaini Allah ya haska zuciyarsa ga musulunci ya musulunta ina fata ƴan uwa mu yi koyi da wannan mu da muke da addini duk abin da zamu yi gaskiya lokacin jahiliya kenan ku diba halin da suke ba sa ƙarya kuma gaskiyar ta sa ya gane gaskiya har ya musulunta to amma a yau fa mutum zai maka shari'a da ya bata takarda ya je kai wani guri a wahalar da kai ya rubuta sharri da ƙarya kuma ya sani ba hasbunallahu wa ni'mal wakil to dama ai shari'a in an yi ai guri biyu ne ko ba ka bane ba nan bane Allah zai maimaita ta muna fata Allah ka datar da mu Allah ka haskaka zuciyarmu ga daidai yawa ya musulunta ne tun kafin idanuwansa su yi tozani da ganin ma'aiki au tana ama uznahu ko ko kuma kunnuwansa su ji daɗi su ji daɗi bi sama'i hadithihi da sauraron hadisinsa wannan kan ji yadda sahabban shi daɗi mala na hadisai ya kan ji yadda su daɗi da kyawawan hadisan shi to tun kafin kunnuwansa su ji daɗi game da sauraron hadisan manzon Allah ya musulunta fa kana awwala mur'in sai ya kasance farkon mutum yuslimu min bani qaumihi ko da ya musulunta daga cikin ƴaƴan mutanen shi shi ya fara musulunta kaf a cikin ƴaƴan mutanansa gaba daya fi jabali waraqan a jabali waraqan sai mu tsaya nan zamu ga bayan musulunta shi me ya faru yanzu ne yayi imani kuma shi ya fara musulunta a fadin wannan masu rayuwa a wurin wannan dutse da ake kira shi jabali waraqan abdullahi almuzani shine zulbi jadaini Allah ya kara mishi yarda sai mu tsaya nan sai Allah ya kai mu usbul qadim sai mu dora daga yanda muka tsaya insha Allah rahman na eh to ƴan uwa kafin a kira sallah zamu yi addu'a da an kira sallah sai mu tada sallah saboda mai recording yawancin an yi kira sallah sai yayi sai ya sake shiri sai ya sake cire kiran sallah ya ta gyara kafin ya sake shi to shi yasa yanzu mun gama karatu da izinin Allah zamu yi addu'a gaba daya da an kira sallah kuma sai mu tada sallah insha Allah rahman biwa annabi Muhammad salati Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid abinda mu karanta daidai Allah ka ba mu ladan sa wanda muka yi kuskure Allah shi yafi mana marasa lafiya mai gida asibita Allah ka ba su lafiya masu lafiya Allah ya kare su da lafiya alkhairin da ake shiryawa akan mu addinin musunnar manzon mu Allah ka tabbatar mana sharrin da ake shiryawa akan mu addinin musunnar manzon mu Allah ka wargaza shi Allah ka rayar da mu da zuriyar mu akan sunnar manzanka Allah ka raba mu da zamiya da tabewa duniya da lahira Allah ka tsare mutuncin mu ka tsare addinin mu ka tsare zuriyar mu gaba daya ya Allah domin tsarkakan sunayenka Allahumma rabbana innana zalamna anfusana zulman kathira wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin Allahumma ja'al ijtima'ana hadha ijtima'an mubarakan marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la minna wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruman wa la makhzula Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirk wal mushrikin wa dabbir a'da'aka a'da'ana a'da' ad-din وانصر عبادك الموحدين المجاهدين المؤمنين المخلصين واجعل بلدنا نيجيريا امنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين